da fa su ɗan ta'addan nan su ne suke neman mutane, su ne suke neman jami'an tsaro, ana gudu a yanzu su ake nema. A da ba su da wahalan kuɗi, ba su neman kuɗi, in sun kama jama'a sun kama su ne kawai su tafi da su, amma ba wai don a ba su na ba. A nan arewa sau nawa ka ji an kama dubban mutane ba a taɓa neman kuɗin fansa ba. So kuma irin yadda bambamai suke tashi, ka duba ka gani da za su zaɓi high value target, wato wuri mai tsada kamar police headquarters, kamar United Nations headquarters a Abuja, kamar irin su jaji, irin waɗanda suke nema su je su kai hari, kuma irin wannan suke kai hari da. Amma yanzu yanzu za ka san cewa M ɗin shi ne a tsoratar da jama'a, a wulaƙanta rai, a nuna rai ba bakin komai yake ba. Ka ga manoma, talakawa, waɗanda suke nema abin da za su ci, a je a bi gidajensu a ƙona. To yanzu me za mu faɗa ma Allah? Kuma duk waɗannan abubuwa suna samuwa da mu ne saboda irin abubuwan da hannayenmu suke aikatawa. Ɓarnan da ba a san shi ba a arewa yanzu ana yin fiye da irin wanda ya fi wannan ƙazaman ɓarna. To in ba mu gyara halayenmu ba, Allah ce bai canza al'amarin jama'a sai sun gyara ayyukansu da hannayensu. Eto mai yiwuwa ne idan muka tashi tsaye, gwamnati ta iya cin ƙoƙarinta, amma in ka duba sai ka ga su kuma mutane ne suke yi. Tsaro fa abu ne na kowa da kowa, ba ka barin tsaron ƙasanka a hannun mutum ɗaya. So dole mu tashi, especially in muka samu gwamnati da take da hazaƙan ƙoƙarin ta ga cewa ta yi maganin wannan abu. So dole ne kowa ya tashi tsaye ya taimaka. Sojojinmu ba magicians ba ne, ba za su aike ba tare da an ba su information ba. So za su ba ta information ɗin nan, mutane da suke zaune a wuraren da ake waɗannan abubuwa, da zarar ka ga wani abu wanda baka yarda da shi ba, quickly ka kira jami'an tsaro ka faɗa musu. Je ka gidan wani wanda kake ganin zai iya faɗa musu. To ta nan ne kawai za a iya maganin waɗannan abubuwa, yayin da aka samu 'yan sa kai da yawa waɗanda za su tallafa ma jami'an tsaro da kyawawan bayanai.